kaga faransa babban sojan da suke bugun kirji da shi shine napoleon. Napoleon wanga kasashen haiti haiti kasan yan afirka ne da wani lokaci an ka kai can cikin mawuyacin hali. Napoleon wannan da an ka ba su inci ya ce ina bakin mutum da inci, ya ce bakin mutum bauta ya sani a maida su cikin bautan nan, kai ya ji an ce an ba su inci. Bai tsaya da nan ba, ya cika jirage na yaƙi da sojawa yadda ya kai ma haiti ya yaƙi. Wannan an yi shi 1796. Allah yana tare da mai gaskiya. Da sun ka kai hari wannan da dubayen sojojinsu da jiragen ruwansu da ƙarhinsu duka da suke tsammani. Haiti wannan da yalla sanduna ne ma ga sarwa ma duwatsu ne suke jefa musu. Allah ya ba su nasara. Haiti duka ta kashe, waɗanda ba ta kashe ba ta kama su, me aka ce musu, prisonnier. Ta yi yan kaso da su, ta kama su kamar yan kaso. Tun da an yi yaƙi ai ana kama bautar da sun kaso su kai mata, yanzu sai ta komo da su. Tunda su ne haiti ta kama baƙaƙen fata da suke cewa ba su san ba, bai cancanta ba a ba su incin kai. Wannan Napoleon kuma shine turai ke faransa ke bugun kirji da shi, shine babban sarkin da ake ji da ake ji. Kaga wannan bisa wannan abu ne da ya zan musu cikin kwakwalwarsu ne. Bakin mutum ba su ba shi daraja ba jiya, ba su ba shi daraja ba yau, ba za su ba shi daraja ba gobe. In ba shi ya tashi daraja kuma wani bai baka ita, abin cikin jinin su ba kanka daraja cikin jinin su yake. Amma mu ma akwai sakakin mu. Wata ba ganin wani ya baka daraja kai ke ba kanka daraja, a baka daraja. In ka kaskanta kanka dole a kaskanta. Sarkozy shugaban kasar faransa ya tashi ya tafi senegal, babban jami'a wanda ya yi ta kowa ya san shi ƙararre ne, shine an ka ba sunan wannan jami'a Cheikh Anta Diop. Sarkozy mi ya ce, kai da baka san ma inda ka hito, ya ce matsalar afirka ba ta shiga cikin tarihi ba. Babban magana kenan shi tarihi ma bai san ba menene a tarihi. Tarihi akwai inda babu afirka.